kwana 18 da faro yaƙi da Amurka ta ƙaddamar kan Iran, ɓangarorin na ci gaba da kai wa juna mabambantan hare-hare a wani yanayi da Isra'ila ke tsananta kai hari kan rukunin gidajen jama'a wanda ke ci gaba da kashe fararen hula. Ita kuwa Iran tana kai nata harin tsakar birnin Tel Aviv duk da cewa ƙasar ta Yahudu na ikirarin hare-haren ba sa mata munanan barna, amma dai an ga yadda ake ci gaba da kwashe ɗimbin Yahudawa don sauya musu matsugunai. Ga Azima Bashir Aminu da ƙarin bayani. Daidai lokacin da Donald Trump ke ganin turjiya daga kasashen da ya kira kawayen Amurka amma da kungiyar tsaro ta NATO game da bukatar ganin sun cusa kansu a wannan yaki tsakanin shi da Iran. Wani binciken Amnesty International ya gano cewa tabbas Amurka ce ta kashe kananan yara 170 a farkon faro hare-haren ta kan Iran. A baya kasar ta doke tare da dora alhakin kan Tehran ta hanyar cewa makamanta ne suka kauce hanya tare da fadawa makarantar. Kamar sauran kwanaki 17 da suka gabata an ci gaba da jiyo karar fashe-fashe a sassan Iran da Isra'ila da kuma wasu daga cikin kasashen na yankin Gulf. Da sanyin safiyar yau ne wasu hare-haren Isra'ila a cikin Iran suka sake kashe kananan yara ciki har da jaririyar da aka haifa babu jimawa, yayin da wani hari a Baghdad ya kashe mutane 4 bayan da aka shiga musayar wuta tsakanin kungiyoyin da ke samun goyon bayan Iran da kuma sojojin Amurka da ke kasar. A tsakar birnin Tel Aviv baya ga wasu yankuna masu muhimmanci ga Isra'ila ne Iran ta kai harinta na yau Talata da bayanai ke cewa ya yi barna matuƙa. To shugabannin kasashen turai sun yi watsi da bukatan shugaban na Amurka Donald Trump na neman su taimaka a buɗe ko kwace mashigin ruwa na Hormuz, yayin da ministocin harkokin waje na tarayyar turai suka taru jiya a Brussels don tattauna tashin farashin mai sakamakon yakin Amurka da Isra'ila kan Iran. Wannan mataki ya biyo bayan kiran da shugaban Trump ya yi ga Burtaniya da China da Faransa da Japan da kuma Koriya ta Kudu da sauran kasashen NATO da su aika jiragen ruwa don tabbatar da tsaro a mashigin ruwan Hormuz. Yana mai cewa zai yi mummunan tasiri ga makomar NATO idan kawayen ba su taimaka wajen tabbatar da tsaro a mashigin Hormuz din ba. To kasashen Canada da Faransa da Jamus da Italiya da kuma Burtaniya sun gargaɗi Isra'ila cewa dole ne fa ta kaucewa aike dakaru ta ƙasa cikin Lebanon, domin hakan zai yi mummunan sakamako kan take hakkin bil'adama. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa, ƙasashen sun ce suna goyon bayan ƙoƙarin da gwamnatin Lebanon ɗin ke yi na ƙwance ɗamarar mayakan Hezbollah masu samun goyon bayan Iran cikin lumana. Afghanistan ta zargi sojojin Pakistan da kai hari ta sama kan wani asibiti da ake kula da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Kabul, babban birnin ƙasar, inda suka kashe akalla mutane 400. Sai dai tuni Pakistan ta yi watsi da ikirarin a matsayin ƙarya, kuma niyya ce ta yaudara da kuma ɗaukar hankalin jama'a. Tana mai cewa harinta na ranar Litinin ta kai shi ne kawai kan cibiyoyin soja Kabul da lardin Nangarhar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. An samu tashin bama-bamai a sassan birnin Maiduguri da ke arewacin Najeriya da yammacin ranar Litinin jiya kenan, da ake zargin yana da nasaba da ayyukan mayakan Boko Haram, lamari da ya haifar da tashin hankali tsakanin al'umma a wannan birni. Daga Maiduguri ga rahoton wakilinmu Bilyamin Yusuf. Irin hayaniyar da aka yi kenan bayan tashin bama-bamai a birnin Maiduguri, inda ake fargaba an samu hasarar rayuka na fararen hula da dama. An ji fashewa ta farko ne da misalin karfe 7 na yamma bakin kasuwar da ake kira Monday Market a cikin cincirin don jama'a, jim kaɗan bayan al'ummar musulmai sun kammala buɗe baki. Muhammad Bakura na daga cikin waɗanda suka tsira daga wannan harin, kuma ga abin da yake cewa. Daidai inda muke hawa mashin ne, bayan mun hau mashin kenan da yan wani mun bar gurin kenan mun fito cikin kasuwa sai muka ji karan fashewa bayan mu. Wallahi mun jiyo mun dawo kenan cikin muga dubin dubatan jama'a gashi nan azube, wasu sun rasa rayukansu su kuma cin jikata da yawa, ba zan iya ce ga adadin mutane da suka rasu ba. Bayan fashewa ta farko an sake jin wasu ƙarin fashe-fashe a wurare daban-daban, abin da ya jefa jama'a cikin rudani da firgici, inda wasu mazauna suka ruga daga wuraren da suke domin neman mafuka. Wuraren da abin ya shafa sun hada da asibitin koyarwa na jami'ar Maiduguri da bakin post office.
Muhammad Musa wani mai jan adaidaita sahu ne ya shaida min abin da ya faru na tashin bom a bakin asibitin koyarwa na jami'ar Maiduguri. Ana hana shiga asibiti karfe 7 in yayi ana hana shigawa, ana dan jajja da mutane baya. A lokacin aka kawo shi wajen gaban wani bai sai anan bom din ya tashi. Anan bom din ya tashi da shi ya kakkashe mutane. Kasan mutum 7 ne wanda na gani ya kashe. Ya zuwa lokacin hada wannan rahoto ba iya samun alƙalman waɗanda abin ya rutsa da su suka mutu ko jikkata ba, inda jami'an tsaro suka isa wuraren suka killace yankunan tare da kwashe waɗanda hare-haren ya rutsa da su zuwa asibiti domin samun kulawar gaggawa. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, Arafai Hausa.